honorable Zahraddeen, bari mu waiwayi irin dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan Kwankwasiya a halin da ake ciki yanzu. Shin da kai dan Kwankwasiya da sauran waɗanda suke magoya baya a wannan gida na Kwankwasiya, PDP kuke yi ko kuma jam'iyyar NNPP? Mu yanzu abin da wani madugu muke jira. Kun tsaya cak kenan? Mun tsaya cak. Na ji suna cewa sun riga sun yi riga malam masallaci. Da yawan gaske kaso 10 na PDP yanzu kaso 1 rage. 9 sun shiga cikin sabon jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi. Kuma ni ma din ga kayan daɗin can na ajiye maka. Jira muke mu karasa wannan program din baje ma kayan daɗin dan ka san ni dai ina bin umarnin jagora da Rabi Musa Kwankwaso. Wai wato yanzu Kwankwaso tunda mun ji da bakin sa yana cewa karshen wannan watan na Maris za a ji makomarsa. Shin zai fada jam'iyyar ko kuma ba zai fada? Yanzu umarnin kake jira. Zai fada ma. To mu kaddara cewa tunda abin da nake gaya maka zai fada yanzu in ka tafi makotan mu kamar Jigawa. Yau an waye gari manya-manyan 'yan siyasa a Jigawa ba kuma wancan munafukan na Jigawa ba za mu zo wannan bangaren wannan ba wancan munafukan na Jigawa ba za mu zo wannan bangaren abinda nake so in tambaye ka akan wannan sabon jam'iyyar da kuke kokarin fadawa shine ya za ku yi da shugabancin jam'iyyar PDP? To shugabancin jam'iyyar PDP Kwankwasa shi ya kafa wannan shugabanci. Na ina shugabanni da suke rike da shugabancin jam'iyya ya za ku yi da su? Na PDP wai Na PDP nake magana. to ai duk mutumin da yake ganin haske ma fa tafiya ce ga sai ga na'am su wa'ancan da kake gani ai ba Kwankwaso ne kafa su ba zaben su akai Kwankwaso baya kafa baya karfa baya cewa lalle sai wani ya zama alhalin al'umma ba sa so baya wannan duk wanda ya zama cewa ke gaji kaka sai kun din takara in ka cancanta a zabe ka sai a zabe ka naka zaben su akai kuma su kansu kana ganin su ai masu biya ne ga injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Kana ganin shugabancin jam'iyya din gurgun in Kwankwaso ya koma za su ajiye PDP su ajiye jagorancin nasu su dawo su biyo shi? Tun da kan zona da muke da shi zuwa state zuwa local government zuwa ward zuwa chapter ka faɗin su in Kwankwaso ya ce ni nan da si wanda zauna ka taba ganin ga gida sabo fil an gina maka sai ka tafi kango inda yake da shara ka je a kwanakin nan fa magana ta riga tana ta nisa, mutane suna ta tabbatar da cewa akwai wasu jigajigai a cikin jam'iyyar taku a gidan Kwankwasiya kuma sun fita sun tsage sun ce su ba za su bi jagoran ba. su waye ba mu san su ba su waye a ciki Duk baka to wane ne a ciki kar ka manta ba akwai sarakan yaƙi akwai irin su wani rabin Haruna Doguwa su ma sarakan yaƙi ne shi yasa na ce to ba a ina jigajigai ne. duk wanda ka ga ya tsallaka yau kai magana ka manta Na'am. a 2019 ba a yi wasu 'yan biyar ba me suka amfana hadda shi hadda na cikin lokacin government dina wannan da uba ne a gona ko muna ban sa kwanan gobe muna masa biyayya amma me suka amfana a ciki To wannan rubul la illazi ina ga maka a cikin akwati sama ba sa ka ba sa wannan rubul mukaddara Kwankwaso ya koma jam'iyyar NNPP. Ba shakka akwai shugabanni da kuma jagorori. Shin idan ya shiga akwai wata yarjejeniya da suka yi cewar za su ba shi wani ba'ari ko wani bangare ya rike ko kuma sun masa alƙawarin shugabanci? Na'am. ai tun san da jagora ya fara ayyana magana kan wannan jam'iyyar shugabancin ta na ƙasa da rungun suka zo gidansa a Abuja suka dauko jam'iyyar ce ga ta nan Allah ya taimake ka jiya da ka so ka ne sai kai To abin da ya kai shi cikin jam'iyyar shugabancin ta Na'am. ai sabo ko kuma ka ba mu wani kaso ka dauki wani mu dauki wani ai shi adali ne kun kaso To bari ne maka tambaya honorable cikin kalma daya yanda masu kallo da sauraron wannan tasha za su fahimce ka da ragowar waɗanda suke tare da mu. Wai menene ya assasa menene dalilin da yasa Kwankwaso zai fice? la ka da dan jarida da wata magana ai mu abin da muke so dama kullun a zoki ne jam'iyyar PDP ta zama jam'iyyar ta yan babakeri jam'iyyar PDP ba su shirin karɓar mulkin Najeriya ba wallahi jam'iyyar PDP ba jam'iyya wace ba a jam'iyya yau ka waye gari kana da kamar Kwankwaso a jam'iyyar ka ce wai ka ajiye shi gefe kana kamar wanda ita kira a 2019 shi ma ka ajiye shi gefe ka ɗauko mutumin da ƙyar ci ƙuri'arsa a Sokoto da ƙuri'a 300 a ɗin Kwankwaso kar ka manta ba fa a zaɓi aka yi ba a ɗin Kwankwaso a zaɓen da shi zama mu jami'an ɗan sanda nasa soja nasa duk wasu jami'an da zai zuba da na gari da na banza duk nasa ne fa ice da ƙuri'a 300 wai shi kake son tana za ka ɗauka ɗaya da Allah jami'a ce Allah ya kuma wannan abun ya zama abin dariya ai jam'iyyar PDP ta zama shiririta da haka Kwankwaso mu dama tun da jima muka ga muna faɗi mu ba in ba a ba Kwankwaso takara a shugabancin tarayyar Najeriya ba in ice ba zai fita ba mu ran zaɓe ba zai zaɓe ba
honorable Zahraddeen, ta tabbata kenan kai tsaye a cikin amsar ka idan mun saurara da mu da masu kallo da masu sauraro, ta tabbata kenan komawar ku jam'iyyar NNPP Kwankwaso nan ma takara zai kenan. Ha? Ai automatic Kwankwaso shi ne dan takara. Takara ce ta kai shi jam'iyyar? Takara ce ta kai shi ba. Na'am. Neman wa ɗan Najeriya mafita da makoma. Kar ka manta yanzu ɗan Najeriya ba jam'iyya suke ba. Ba fa jam'iyya za su yi ba. Kawai wanda ike san su ike kishin su zai kawo musu da kai ka manta Najeriya ba tsaro. Ba zaman lafiya. Tsadar rayuwa ta yi wahala. Bala'i sun yi wa Najeriya. Mun abubuwa sun jagule wa Najeriya. To a ire-iren wannan tafiya ya ilahi kana tallan wanda ba ike kalle wanda ba ike kan mulki me zaka ba fa kasar an ka kashe mutane ana abubuwa kala na rashin jin daɗi babu ruwansa shi injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da kishin talakawa zai a samu zai diya sun yadda za a cikin yardar Allah cikin hukuncin Allah mana fatan ubangiji in ya bashi Allah ya dafa masa da kansa Allah kaga bashi da iyawarsa zai iya yin sa gurin daɗi wasu abubuwa. To honorable Zahraddeen, tunda ka taɓo matsalolin Najeriya dama akwai tambaya da nake so in maka a daidai wannan gaba, amma kafin nan bari in maka tambaya ko a'a kai yanzu dan jam'iyyar PDP ne? Ni ko a'a ni ba dan jam'iyyar PDP bane ba. Kai ba dan jam'iyyar PDP ne? Ina cikin jam'iyyar da Kwankwaso koma kowace iriya ce. Mu ba kaga wai baka san taken mu bane ba, mu ba makafi ne. A tsarin makafi ne mu. Wadan mazo muka da bakin gidansa bane ba dan jarida ni makawo ne akan Kwankwaso saboda na ga maka fatan lokacin da nake Kwankwaso ban taba da san Kwankwaso ba wallahi na samu damuwa da mutane akan Kwankwaso tun a baya yanzu kuma Allah ya san fahimce ni yanzu waɗanda ba suke dafa mu a cikin tafiyar Kwankwaso a dafa ba su san sa a yanzu kuma yanzu su ne sun ma bi rigima kansa akan sa ya zama kuma kana ganin ba za ka yi rawa a gaba ba to wace rawa ai da lami rawa a yanzu za mu ta kakkama da ina cikin shugabanci a cikin jam'iyyar PDP buntsiya yanzu kuma aka ce za a batta zan aje ba mukami na ne gaba daya in tafi can kowa banda mukamin zauna da kan me zan yi da PDP to mu dawo kan wannan tambayar da nace zan maka daidai wannan gabar. Jam'iyyar APC ita ke mulki a matakin kasa da kuma jihar Kano, me za ka ce dangane da irin rawar da ko in ce salon gwamnatin jam'iyyar APC a kasa da sama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato in akwai abin da nake zaune ba na san da amma magana ta jam'iyyar APC ce. Ai ta da wannan jam'iyya. Kar ka manta. Duk iyayin abin da za a yi a 2015 kasa ba lafiya a cikin tashin hankali. Kuma duk jam'iyyar PDP duk ita ce da wani abubuwan a lokacin. So a lokacin ana sai ana neman mafita sai injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran mutane manya masu daraja da kima masu gado ya za a yi Kwankwaso inda bayan bukatar su ce ba zai bar jam'iyyar APC ba zaman su aka dawo aka ce to a fita daga PDP a zo aka fi shugabanci sabuwar APC idan shugabancin mai girma janar Muhammadu Buhari kullum in yawo da ran kamfen cewa ake dan Najeriya in ya sai abu kaza an zalunce shi ina kuka ya yi a Zamfara ya yi ina ne yau alhaji ka duba gani bangaren ishu din zaman lafiya kadai yau dan Zamfara bai isa yanzu nan yadda muke zaune da kai wannan lokacin bai isa dan Zamfara ya fito rayuwa kamar yadda kuka zo inda kuke ba zaman lafiya babu wani mataki na yaba yake ba to me za a yaba ai babu ne to mu gangaro mu da jihar Kano wanda da hannunku da gudunmuwa ku aka gwamnati me za ka ce akai gwamnatin jihar Kano ai layi ta sauka duk abin da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yi daga 2011 zuwa 15 ai da shi yana kallo shi wannan gwamnati da shi aka ci kaza ba kuma da cewa in an yi turo kiran ya so mun kaza kan kaza a cewa yi wa dan talaka amma ina sai aka ce ai sai umarni zai baka ka rabu da shi umarni zai baka kai ma yanzu gwamnati ne ije ibi shawara ta wayannan kayan da su suka kai suka baro yau an wayi gari a jihar Kano idan kana da katon fili wanda kakanka na bakwai ma ɗiban muku shi idan suka zagaya to in an biya shi 100,000 to gobe za ka iya sayarwa da wani 30,000 saboda in baka wasa ba 30 ma baka same ta ba an wayi gari yau ma'aikacin gwamnati zai kwana 30 yana aiki cif amma an ba shi albashin naira 30,000 an cire naira 12,500. To tunda daga layi ya sauka layin da aka dora shi a tsari idan ya dawo ya ba kan hanya ya da gidan Kwankwaso za ka karbe shi ko sai karba ita Kwankwaso ya shiri zaki a cikin ta mun jiyo ku ba lokacin da shi gwamnan ya je yin gaisuwa ga dan uwan Kwankwaso lokacin da ya rasu
kuna ta shewar cewar za a yi sulhu za a yi mu ba ma shewa su suka zo a kabarin maji daɗi Allah ya masa rahama akwai wani malami daga cikin su yake karanta ayatul qur'ani wa rasulul khair mu kuma dama ɗaliban ilimi ne ai mun tsaya mun hayaniya a lokacin mun karrama shi da mutuntawa dan duk dan da yake gidan yake milarar ba wanda ya ci da shi kalma uffan mara daɗi bayan komawarsa mun ta jin kiraye-kiraye a kafafen yaɗa labarai kiraye ne wannan cewar a dawo a haɗe to wa zai da wa za ka haɗe ba za a yaƙi da juna ba kenan a cikin tsari ana mu'amala za a gaisa ba ganin suna amma a tsarin siyasa a nan gaba raba hanya shi saboda menene jinyo kake ga kamanta kwankwas ya kai ɗalibai kasa wai sun karatu kwankwas ya gina makarantu kwankwas ya ba da uniform kwankwas ya ba da abinci kwankwas ya yi abubuwa da yawa yau an waye gari ya ce wannan ɗaliban ku dawo wannan abinci an daina yi gine-ginen nan sun zama bola sun zama shara duk fa da shi fa aka yi wannan abubuwan kan kamanta ba fa Mustapha dan kwankwas aka yi ba kuma Mubarak a'a iri na fa in an gina mu za mu kai ayyanmu da ƴaƴan uwan ciki ba su karatu to wannan rabu saboda lokacin da me zai gwamnatin APC da kasa har kasa ta ga kuma wallahi na ga maku capital kan Najeriya ni fa akwai wanda fa izo ba ina bacci tashe ni wayo shine zabe na ce an saka lokacin zabe idan zaka ba wa gwamnatin jam'iyyar APC kasa da sama wani maki no zaka ba su cikin to zan yi adalci tunda akwai iyayena a cikin tafiyar ta APC da yan uwa da abokan arzika zan yi ba su mulki kamar 30 a cikin 100 a cikin 100 ka zubar da 70 ta zubar da ita wallahi to mu koma magana ka ta baya cewar kai dan jam'iyyar NNPP ne a yanzu idan Allah ya kaddara wannan jam'iyya ta tsaye da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matakin kasa zai takarar shugabancin kasa a jihar Kano wane ne dan takararka a nan da Alhaji ai da wanda ya kwana yake bacci a tashi yanzu akwai wanda akwai karamar yarinya ce tashi ce ke wai gwamnan Kano ya kaza ce abba gida ai abba gida shine amsa ya aka yi samu wannan 2019 wai takara kar ka manta fa abba injiniya abba Kabir Yusuf abba gida mai farin jini wata uku ba ai ba duk jihar Kano da Najeriya ya kara ɗaya duk Najeriya ba wanda sunansa ya tashi kama abba gida ai mun ji cewar a gidan kwankwasiyar gabaki ɗaya a takarar ta sama akwai wasu jigogi da ba sa yin sa an ci kamar kwano ne zuba yake yi ma'ana yoyo yake wasu bayi suke ba alhaji wannan ka rabu da su dama can din tafiya ake yi kunkusanni ba su iko aje ai abban tun a da mu muna ƙasa amma shugabannin mu sun gaya mana kullum tun da kunkusa ya ce abba ne da ma guna guni suke yi a cikin su abba ugan ce ku fitar din takara ba su fitar ba abba bai san da magana takara ba kuma ni na gode wa Allah dole abba injiniya Abba Kabir Yusuf ni dan ƙwaryar cikin ni dan Kano ne haifaffe sannan ni dan cikin dole mai dan gwara ne abba dan gwara ne a gidan kwankwasiya yanzu idan za a fitar da dan takara shine dai za a karaba abba shine dan 2023 rantsuwa muke da kuma mu je mana da abban Allah ya da mu fito da bai dake mu ai hannun karba ya bashi mu je mana da abba a cikin kwana 100 ne magani ne maka alƙawari wannan ka aji a cikin kwana 100 sai ka zo kai kuka ce dama can aka abba yake mai isa dan Allah dan Allah mutum dan Allah dan Allah me yasa ba dauko mana shi ya zama gwamnan jihar Kano ba tun a baya ma al'umma ba suna kallo suna sauraron ka kuma za su rubuta wannan gashi da ga maka ai rainan injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ne Kwankwaso ba za ka dinga maka fa ina kaje aiki ina za ka aiki daga duk wanda yake tare da injiniya Abba Kabir Yusuf mu ɗan gidan Abba Kabir Yusuf ne da ba dare babu rana kullum in ka je ofis ɗin injiniya Abba Kabir Yusuf za ka lalace ka ganin mutane masu daraja da kima da suke rayuwa cikin ofis ɗin nan za ka mamaki daga ƙarshe kafin kullum so suke yi ya aga yara rayi Allah ya ba injiniya Abba Kabir Yusuf da ma ya zama gwamnan jihar Kano ya dawo da Kano a cikin hayyacinta honorable Zaharaddin daga ƙarshe kafin mu karkare menene fatan ka da ƙarshe fata na Allah jam'iyyar NNPP New Nigerian People Party Allah ka bata nasara ta kasa har ƙasa Allah ka ba injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shugabancin Najeriya Allah ka ba wa injiniya Abba Kabir Yusuf shugabancin Kano State a gwale mala in takar Kano Allah duk waɗanda za su taimake mu daga kan tarayya zuwa jiha ubangiji Allah ka bashi wani zai za su zo su taimaki yankin yanzu fa an waye gari fa a cikin lokacin nan abubuwa kwalabati wannan in ba da ma ta zo fa akwai unguwannin dogo a cikin inda Allah suke yi saboda shugabancin da aka tura ba shugabanci ne mai kyau ba ta wannan ragul dole anan za mu karkar shirin sai dai in mun sake samu wata dama zai mu zo mu zauna da mun tattauna a madadin masu kallon wannan tasha ta and away online TV muna godiya Allah kuma ya saka da alkhairi Allah ya jagora gode kwarai wannan gidan TV Allah ka dauka shi kuma Allah ka dauka ku
duk abin da kuke nema na alkhairi Allah ya baku, yadda kuke kungiyar Rabi'u Sabon Kwaso hidima da abubuwan nan Allah ka kawo lokacin da kuma duk wanda yake cikin kungiyar ta ta home and away in Allah da sai ya zama babba, sai ya zama wanda za a buga a jarida a ce yau ga wani wanda yake cikin wata kungiya ya kawo kasar ci gaba, ya kawo jihar ci gaba, ya kawo local government ci gaba. Musamman ina godiya irin gudunmawar da Honorable Abbas Sani Awasu ke bamu a cikin wannan tafiya, saboda ciyaman muna godiya saboda irin jajircewa kullum da kake dora ma kan layi kuma bala'in daidai kar mu ci mutuncin kowa, kar a ci zarafin kowa, amma duk wanda ya ci mutuncin ba cewa mu je mu ga masa isauki wannan abu ta wannan suke mu za mu mai da honorable muna godiya. Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Home and Away Online TV, mu ne muku godiya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na zauren siyasar mu a yau, inda yau Allah ya kaddara muka samu tattaunawa da honorable Zahraddeen Hassan Abdullahi. Kafin karkare shirin zan yi amfani da wannan dama domin karanto wasu daga cikin al'umma da suka rako wannan bawan Allah cikin wannan tattaunawa. Daga cikinsu akwai Mansur Boss, Salisu Kosawa, Mahmud Dala, Sabiu Gyaranya, Abba Kabir Zizu, Awal Yusuf Ayaga wanda yake matsayin ciyaman na Zababurawa, sai Abdullahi PA Jingau, sai kungiyar Zababurawa ta jihar Kano, sai ambassador Aiman, sai kuma Saifullahi Kurna da sauran dimbin yan rakiya. A madadin jagoran ita wannan tasha baki daya Shamsuddin Lawan Sharaɗa, sai wanda ya sada ni da ku MA Zango, ni da na shirya na gabatar Mubarak Hamza Adam nake cewa wassalamu alaikum.